Fati keke ta komawa tsohon mijinta. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Fatima Muhammad Sadisu Keke, wadda aka fi sani da Fati Keke, ta sake yin aure bayan shekara 3 tana zawarci. Sai dai a wannan karon ba wani sabon mutum ta aura ba, ta koma gidan tsohon mijinta ne, Alhaji Ma'azu Yusuf, wanda lauya ne a Kano. An ɗaura auren a ranar Juma'a 12 ga watan Fabrairu shekarar 2021 a gidansu amaryar da ke Sabon Kawo, Kaduna. Mu'azu shine mijinta na biyu kuma suna da 'ya'ya biyu, Ahmad da Yasmin. A aurenta na farko, wanda ta yi a birnin Kebbi, wanda an ɗaura shi a ranar 1 ga watan Nuwamba shekarar 2014, ta haifi 'yarta ta fari, wato Hafsat, wadda ake wa lakabi da Firiti, kamar yadda mujallar fim ta ruwaito. Mujallar ta fim ta fahimci cewar Fati Keke ta saba ɓoye duk wani aure da aka ɗaura mata, sai dai daga baya a ji labari. Haka ta yi a aurenta na farko da na biyu. A lokacin waɗancan aurarrakin, yawancin mutane sun samu labari ne ta wata hanya, amma wakilin mujallar fim ya samu halartar ɗaurin auren, wanda daga baya suka buga cikakkun bayanai. A wannan karon sai dai kawai gani aka yi Jarumar ta Kannywood ta ɗora wasu hotuna inda ta yi shigar amarya kamar a wurin taron bikin nata. Haka kuma ta rubuta kalaman godiya ga Allah, ta ce, alhamdulillahi alhamdulillahi alhamdulillahi, Allah ka ba mu zaman lafiya ni da mijina, ya Allah ka sa mutuwa ce za ta raba mu. Sai dai kuma bata faɗi wanda aka ɗaura auren nata da shi ba, illa dai ta kira kanta da Mrs. M, wanda hakan dai na nufin matar Mu'azu, kamar yadda mujallar ta gano. Wata majiya ta tabbatar wa mujallar fim cewa har Fati ta tare gidan mijinta a Kano. Wakilin mujallar fim ya yi ƙoƙarin jin ta bakin tsohuwar jarumar, amma hakan bai yiwu ba. Wakilin ya so ya samu ƙarin bayani game da auren daga gare ta da kuma makomar shagon sayar da kayan amfani a cikin gida da ta buɗe kwanan baya a Kaduna. A lokacin da aurenta da Alhaji Ma'azu ya mutu a cikin shekarar 2018, tsohuwar jarumar ta faɗa wa mujallar fim a wata hira da ta buga cewa dangin mijinta ne suka kafa mata ƙahon zuga da damuwa kala-kala har suna yi mata gori. Shi ma Mu'azu a wancan lokacin ya faɗa wa mujallar fim cewa Fatin ce ta bijire masa saboda zai yi mata kishiya. Amma a hirar da fim ta yi a lokacin, Fati Keke ta ƙaryata zargin da dangin nasa da shi kansa. Ta ce don me za ta hana shi ƙara aure bayan lokacin da ya aure ta ita ma ta samu uwar gidan tare da shi. Ta ce ya faɗi haka ne domin ya ɓata mata suna a idon duniya. To amma yanzu komai ya wuce, sun sasanta kansu, har ma ta koma gidan mijin nata.